amma akwai wata matsala da take da muhimmanci wanda nake ganin da ita ya kamata in fara wanda tana daga cikin matsalolin da ta damu mutane wanda muka fara magana akan ta duk mutumin da yake rayuwa a nan yankin ya san cewa daga cikin abin da ya dame mu a yanzu babu kamar matsalar tsaro ita ce tana daga cikin ababen da ta kawo mu tattalin arzikin mu cikas ta fuskar noma da kasuwanci da duk wata harka ta rayuwa abin da muke ji wa al'umman mu tsoro a yanzu akwai daidaikun mutane da muka sani suna rike da mukamai kuma suna kishin al'umman nan da yankin nan kuma tsakanin su da Allah suna so a ga ƙarshen matsalan nan ina rantse muku da Allah idan damar da suke da ita ta kubuce ba a iya gyarawa ba to nan gaba da sunan matsalar tsaro wallahi duk wani abu da kuka sani wanda yake da alaka da inganta rayuwar mutane sai an daina yin shi ba maganan wai ai mutane titi ba maganan ruwan da za su sha ba maganan abincin da za su ci ba maganan ilimin su ba maganan lafiyar su za a koma ne kawai duk wanda ke so ya kwashi kudin mutane sai ya koma ya fake da tsaro na faɗa cikin ƴan kwanakin nan nace hukumar soja ta fitar da cewa akwai jami'in tsaro wanda suka ce da kuma wasu da naga sun yi rubutu kanal brigadier general shi kadai ana maganin cewa ya ɗibi kuɗi sama da trillion ɗa yanzu dan Allah wanda shi kadai ya ɗibi kuɗi sama da trillion ɗaya ka faɗa min shine zaka ba kuɗi dan a siyo abin da za a magance matsalar tsaro a ƙasan sai ya kwashe yaushe wannan zai yadda a magance matsalar nan ta mutu ya daina samun kuɗi to sai muke magana muke cewa yadda ni nake kallon matsalar nan da yadda nake binciken wasu abubuwa da yadda nake bibiyar ta ya sha bamban da yadda mutane suke kallon ta da yadda wasu malamai suke maganan cewa suna ganin da wasu gwamnoni babu wata hanya da za a iya warware matsalar nan sai dai ta yaki na rantse muku da Allah duk wanda ya ce ta hanyar yaki ne kadai za a warware matsalar nan bai faɗa muku gaskiya ba saboda yanzu mun faɗa mun ce yanzu ga jami'in tsaro kwaya ɗaya ana maganin shi kadai ya kwashe kuɗi sama da trillion ɗaya to faɗa min ire-iren waɗannan ba ta garin da suke cikin harkar tsaro ta yaya za su yadda wannan fitinar ta ƙare su daina samun kuɗi a cikinta ka faɗa min ya za su yadda ta ƙare ba za su yadda ba ta sai muka ce abinda Bahaushe yake cewa ne an riga an yi sake ɗan zaki ya girma an bari mutanen nan sun yi yawa sannan kuma da makamai a hannunsu tunda yanzu na faɗa muku na ce a jihar Zamfara kaɗai ana maganin cewa akwai adadi na bandit ɗin nan wanda ya kai mutum wajen 30,000 to ka faɗa mu yaya za a yi yanzu ɗaya kenan sannan abu na biyu da mutane ma ba su sani ba babban tashin hankalin da in aka faɗa maka zai baka mamaki kuma da haka Allah ya sa an samu sauƙi yanzu haka a cikin dazukan nan da kuke gani na birnin Gwari da Neja da wasu gurare akwai 'yan Boko Haram wanda suke da alaƙa da Ansaru da kuma 'yan Darussalam da aka taɓa tarwatsawa a Neja sauƙin da al'umma ta samu rigima Allah ya haɗa tsakanin su Fulanin dajin da su waɗancan 'yan Boko Haram amma wallahi da kansu ya haɗu suka ja su suka mayar da shi a matsayin aƙida kashe mutane in ma sun kashe lada Allah zai ba su na rantse muku da Allah fitinan nan ba za ta tsaya iya nan ba wanda bai san wannan ba ya sani so abinda nake so in ce bayan dukkan ababe ita matsalar nan yanzu ku ɗauka cewa kamar yaro ne ƙarami in ya taso ɗanka ne kai ka haife shi da ka ga akwai lokacin da in yi maka abu bugu ne yake sa ya shiryu ya gyaru amma akwai shekarun da yake kaiwa wallahi in ka mai abu ko dukan shi kai sai dai mutanen unguwa a taru a ce malam wane ai matsalar nan sai dai addu'a kawai duka ba zai gyara yaran nan ba so hatta waɗanda suke cewa ba su yadda da sulhu ba cikin malamai na fahimce su ba suna nufin ba su yadda a yi sulhu ba a'a condition ɗin na sulhun ne da suke ganin ana yi shine ba su yadda da shi ba to tambayar da za ka yi idan an ce an yi sulhu daga ina ake samun matsala
shin su wa'annan da aka yi sulhun da su suke karya alƙawari ko ko daga bangaren wa'anda aka yi sulhun ɗaya bangaren su ne suke karya alƙawarin na faɗa ma wani jami'in tsaro babba nace bari in faɗa maka ba ku ba ko shugaban halitta gabaki da wanda yake tafiya da isti'dadi na imani da makami da ƙarfafawar mala'iku Allah ce masa abokan gaba wa injana ulis salmi idan suka karkato suka ce ayi sulhu Allah yake fajana halaha wa tawakkal ala Allah kai ma ka karkata ka yadda ayi sulhu sannan ka dogara ga Allah to in su suka karkato suka ce ayi sulhu me ya kamata ita ma gwamnati ta yi ta karkata cewa ayi sulhu sannan ta dogara ga Allah kuma ayi gaskiya na rantse muku da Allah duk mutumin da aka zo yin sulhu aka yi alƙawari bai saba ba Allah sai ya taimake shi akan wanda aka yi alƙawari ya saba ku duba sulhun Hudaybiyya da aka yi ababan da aka yi ba su yi wa manzon Allah daɗi ba sahabbai ba haka suka so ba amma annabi ya ce ba zan saba ba kuma Allah zai taimake ni wanda wannan abin da aka yi shine abin da ya zama muqaddima na inna fatahna laka fatham liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara har zuwa ainihin wato karshen abin da ya abin nan abu na uku cikin kwanakin nan da na yi magana sai ga ɗaiɗaikun jami'an tsaro suna aiko min da saƙo akwai jami'in tsaron da ya ce min yanzu nan katsinan nan kusa da inda aka kwashi 'yan matan nan ya rantse min da Allah ya ce yanzu haka watansu uku a gurin tunda suka je wallahi naira 20,000 aka tura musu a haka kake cewa a je a yi yaƙi su ba mutane ba ne su ba sa so su rayu kamar yadda kai ma kake so ka rayu sannan ya faɗa min ya ce cikakken abin da ya shafi amination ma ba su da shi sana'a ko wanda ya sake turo da saƙo ya ce inda aka tura su su yi aiki yau wajen shekarar su uku a gurin ya ce su wa'annan fulanin dajin su ne suka aiko matansu da kuɗi da abinci ya ce in za su je gurin su zauna su yi aiki billahi lazi guzurin abinci suke wani lokaci har da garin rogowai da ƙasan almajirai ya ce wa'annan fulanin dajin su suke aiko matansu da kuɗi da abinci su ce gashi nan abinda suke so kawai shine kar su shiga harkarsu ya ce muna jin nauyi in sun kawo mana abu ba za mu iya karɓa ba saboda mutane idansu yana kanmu ya ce amma da ba mu karɓa ba ya ce wallahi kuma muna ji muna kallo haka kuma muka fita harkar tasu ya ce dan magana ce take ba mu mu kare wasu ba ya ce kanmu kawai muke karewa to ku faɗa min yadda za a yi yaƙi haka sannan duk wanda ya san harkar tsaro faɗa min da wani jami'in tsaro da wani jami'in tsaro ne ya mutu kaga an kira shi an karrama shi an mutunta iyalansa an ɗauki na yanzu ba ka kwanan nan mutum nawa aka kashe a Nejan nan so mu daina yaudara kanmu abinda zai yi mu yadda mu zo a yi wannan abu wannan shine abinda ya kamata a ce mutane ainihin wato sun sani bayan wannan sai maganan abin da ya shafi harkar 'yan sa kai a gurare da yawa akwai wani ɗan agajin izala ne discipline ne a jihar Zamfare ya faɗa min garinsu har hotonsu ta sai da ya turo min da uniform ɗan agaji ya ce wallahi yana ji yana kallo garin da nan ya taso nan aka haife shi ya ce wallahi garin ya gagare zama ya haƙura ya fita ba garin kuma mai laifin shi saboda kawai ba Fulatani ne tare da sun san ba ɓarawo ba ne shi amma kawai saboda shi ba Fulatani ne akwai wa'inda sun halatta jininsa cewa da an gan shi a kashe shi ba Fulatani ne sannan akwai program ɗin da muka yi da Dr. Yahuza Ahmad Getsu akwai kadan katsina ya faɗi cewa akwai limami ne na Juma'a kuma ahlus sunna ne fa wallahi malam wasu suka je suka kashe shi laifinsa kawai saboda shi ba Fulatani ne akwai wannan matsala so cikin abin da zan yi ishara a kan shi ba kuma da wai ni magana ta ni ne kaɗai ba da maganar wayanda suke sun san wannan ɓangaren wallahi cikin matakan da gwamnati za ta ɗauka yanzu a jiya wani ya turo min da saƙo yana Sakkwata ne asalin shi akwai ƙauyensu ya faɗa mu ya ce shi asali a nan garin ya taso ya yi firamare ya yi sakandiri ya zo jami'a ya gama ya ce a kudancin Najeriya yake harkokin shi ya ce in ya dawo bai zuwa garin sai dai ya zauna Sakkwata ya shiga garin ya fita ya ce yanzu ya gina gida
wata uku da gama gidan mutanen sun je sun kona gidan saboda kawai shi ba fulatani so ya kamata in abu yana faruwa mu san abu da yake faruwa menene dalilin da ya faru dawo yanda cikin abin da ya tawo da mutane hankali an ji an dibi yan mata a dutsen ma an ji an dibi mata a ina abin cikin da nayi cikin abin da ya faru wanda galibi zuwa ake a ce su sun yi kaza amma me ya faru suka yi kaza wannan shine abin da yake boye ga mutane cikin binciken da nayi abin da na iya gano wa shi wannan na katsina da ya faru suka je suka dibi yan mata a dutsen ma akwai wanda yake shi ba fulatani ne yana cikin harkan bandit din nan amma akwai kanin mahaifinsa shi bai ciki ya zo wani abu ya kawo shi wannan yankin mutane suka yi atara atara suka kashe shi shi kuma daga nan ya ga to ga martanin da zai mayar wannan nazan faran da ya faru kwanan nan na dalibai da aka je aka diba abin cikin da nayi na iya gano wa shine akwai wani wanda ake ce masa ko katalla ali ne ina ganin kaman sunan sa haki bai ma zauna a nan yankin na zamfara yana zauna a wa'annan yankunan na binnin gwari ne bara daidai irin lokacin aikin hajji ba wannan na bana da ya wuce ba na bara sai aka ce akwai wanda yake yayansa ne babansa daya ya zo ya raka matarsa ta tafi aikin hajji ta tashi ta Sokoto yana dawowa ya zo zamfara sai aka kama shi aka riƙe yayan yau wajen shekara ɗaya da wani abu sun bi mai laifin yayan an kama yayan ne saboda kawai shi yayan wancan ɗan ta'adda ne tare da shi yayan bai ta'addanci yanzu akwai mutanen shinkafa da ne magana da su suka ce min abin da ke faruwa a cikin dajin nan kana iya kirga ruga 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sai ka tafi ta 10 anan zaka samu nan ne yan ta'addan suke yace to galibi wannan baba fulatani bane yake faɗa mu wanda suke su mutanen yankin ne yace to galibi idan hari za a kai wayannan su ake kai ma hari in kashewa za a yi wayannan su ake wa su ake kashewa sannan an tashi nuna wa duniya sai a ce an kai ma yan ta'addawa hari to wannan shine abin da ya faru da yabi a saki yayin shi aka shine yazo ya mai da wannan martanin ya dibi dalibai a wannan jami'a to dan Allah ana yin wannan fada min yushe fitinan nan za ta kare eh to magana ta gaba bayan wannan sai maganan alƙwara wannan kowa ya san irin yadda ya shahara gurin kama ainihin wato barayi a nan kasar ba mamaki zan yi kaito wasu ababe da alƙwara na ji ya fada a baya na daga ciki alƙwara wato yana magana akan waɗannan matsalolin da suke faruwa kafin nan su waɗannan mutanen bari ku ji wallahi suna buƙatar ma orientation ne yanzu an gane su da suka ɗauki makami suka koma daji ganin suke yi duk wani wanda ke cikin gari to an haɗa an yi ittifaƙi da shi cewa a kashe su wannan abin in mutane ba su sani ba ku sani cewa waɗannan fulanin da ke daji wannan fa shi ne tunaninsu su da suka bar gari suka koma daji suke riƙe da makami sun riga sun yanke ƙauna cewa suna ganin duk wani mutum da ke zaune a cikin gari kamar sai da aka zauna aka yi ittifaƙi da shi cewa kawai yana goyon baya ya yadda a kashe su kawai to yaya za ka yi ka wayan musu da kai su gane cewa ba duk wanda ke zaune a cikin gari ba ne yake da goyon bayan abin da ake musu wannan shi ne aiki cikin maganganun da wato shi alƙwara yake ainihin wato magana ya faɗi cewa akwai alaƙa tsakanin ɓarayi da jami'an tsaro ba ni nake faɗa ba a baya na rantse muku da Allah ba za mu yi zunubi mu saba ma Allah Allah bai jarrabe mu da zunubin ba wallahi sai mun ga sakamakonsa sannan ya faɗi cewa duk wani tsohon ɓarawo da ya fara ya girma sai ya samu alaƙa da jami'an tsaro da hukumomi a bayanan shi alƙwara sannan ya faɗi cewa a nan yankin
an karye fulani a wancan lokacin da yake magana ba ma fitinar zamfara ba yace daga Zaria nan Kaduna zuwa Abuja zuwa Niger ya san cewa akwai fulani da aka karya su sama da fulani 5000 sannan ya faɗi cewa a cikin maganganun sa daga wannan ne ya faɗi cewa wanda wannan ya taimaka wajen wato provoking din ko promotion din wanda duk ba barawo bane a cikin su da aka zo aka yi masa treating ta inda bai kamata ai treating din sa ba daga baya sai ya ainihin wato koma zuwa ga ya zama barawo alƙwara yayi maganan cewa akwai ɗan fashi a wancan lokacin kafin su fulanin nan su shiga wannan harkar gashi barayi ne sun samu alaka da jami'an tsaro sannan kuma ɗan fashi ne sai ya zo ya zina da matar bafulatari ya zina da mamashi ya zina da yashi kai har sai da ta kai ya faɗa cikin maganganun shi ya ce kana iya ganin jami'in tsaro matar barawo ya kashe ta ya kashe shi ko sannan ya zo ya auri matar cikin bayanan da yi sannan cikin bayanan da ya yi ya ce ya kamata gwamnati ta yi bincike a wancan lokacin ya ce daga Zaria Kaduna Abuja Niger yanzu kaga kenan binciken yanzu ya faɗa da ku ya fi ƙarfin Kaduna Zaria Abuja ina Niger sannan cikin maganganun da yake ya faɗa cewa fulanin nan ba su da karatu da yawa daga cikinsu wasu an yi amfani da jahilcinsu da rashin sanin wasu daga cikinsu don to shi ne cikin maganganunsu yake cewa duk wanda aka doki ubansa a gaban shi aka yi zina da mamashi da wadiyashi ko kanwashi a gaban shi shanun da yake ji da shi aka zo aka tattare aka kwace ya ce to wallahi babu wani abu da zai iya yi sai dai kawai nemi bindiga haka ya faɗa a wancan lokacin sannan ya yi magana cewa a da aka ya yi magana daga ƙarshe ya ce ya rantse da Allah bai ga yadda za a yi bai ɗan sa kai wanda ‘yan banga ya ce wallahi bai ga yadda za a ce wai yadda su ne za a gyara wannan ɓannar ba ba ni nake faɗa ba alƙwara ne yake cewa mafi yawancinsu su kansu ɓarayi ne wasu suka bari sai suka dawo suka shiga aikin wa aikin sa kai so daga cikin ɓannar da gwamnati dole sai ta lura da shi gurin gyara wanda suke aikin sa kai da halatta jinin duk inda aka ga bafulatani ba tare da bincike ba yana da alaka da ta'addanci ko bai da alaka da ta'addanci a halatta jininsa na rantse da Allah aka tafi da haka babu ranar da wannan fitinar za ta kare kiran da muke da shi na ƙarshe akan wannan matsalar shine su waɗannan fulanin kamar yadda muke kiransu irin su shi kansa Baleri da irin su a Turji shi Balla Turji da irin su Dogo Gede irin su Sugubu irin su ɗan ƙarami to muna haɗa ku da Allah ku duba cewa na farko ku sani ku da kuke daji al'ummar da ke cikin gari wallahi ba dukkan wanda ke cikin gari ba ne 70 cikin 100 ba sa goyon bayan abin da yake faruwa sannan ba sa halatta jinin cewa duk inda aka ga bafulatani a kashe shi sannan kuma har yanzu muna faɗa muku idan gwamnati ta yadda a yi sulhu na gaskiya to ya kamata ku duba girman Allah ku duba cewa ana amfani da damakku ana cutar da ku kanku da kuma 'yan uwanku da 'ya'yanku tunda in ku kuna da makamin da kuna iya amfani da shi ku kare kanku a inda kuke ku tuna cewa akwai 'yan uwanku fulani a wasu yankunan da su ba su da makamin da za su kare kansu ta yadda kuma da ku ake amfani ma'ana da damar ku ta wannan aikin ta yadda duk inda aka ga wani bafulatani inda bai da ikon ya kare kanshi sai a kai mai farmaki ko kwanan nan na samu labari a cikin garin Kaura akwai fulanin da Maulidi suka shigo yi cikin gari kawai aka yi masa atara aka kama na kamawa aka kashe na kashe masu guduwa suka gudu wanda wannan ya sa su ma suka sake dawowa suka maidawa
suka mai da martani akan abin da aka yi. So ina ba gwamnati shawara da sunan sa kai wasu su dauki cewa duk inda suka ga bafulatani kawai ba tare da bincike ya tabbata yana da hannu ko bai da hannu ba, bal ma wani zaka samu shi kanshi an azartar da shi, an kore mai shanu, an yi mai abin da za a mai can zafi nan wa can bai samu sauki ba, nan ya shigo gari wani abu ya kawo shi kuma an mai hukunci an tashi ma wa shi ma barawan ne. Kaga in Allah ya ce maka ya tsallake ba a kashe shi ba, to daga ƙarshe sai kaga ba wani amma faɗa nake cewa a zaman da aka yi lokacin da wasu suka je da sunan za a isulu shi Bello Turdi sai da ya tambaye su waɗanda suke gurin yace tsakaninku da Allah tunda kuke a Najeriya kun taba ganin inda aka ce gashi mayanka ce ta yanka dan adam, aka ce babu, yace to wallahi a shinkafa lokacin kafin wannan lokacin akwai kwata ya faɗa yace babansa ya taba cin karmami karan gonan wani mutum, yace akan wannan karan gonan sai da suka yi shekara ta 7 ana shari'a tun daga garin shinkafa shari'a sai da aka kai Abuja saboda ya ci karan gonan wani. Yace to lokacin kwata ake da ita a garin shinkafi ba ta yanka dabbobi ba ta yanka dan adam, duk bafulatanin da ya shigo cikin gari kawai da an kama shi a kai shi gurin a yanka shi. To dan Allah, Allah ce waye wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala, daka ina kira zuwa ga masu karantarwa lokaci yayi magana cewa in kana maganan wai aje a yaki ne wa zaka tura ka je yaki, mutumin da yake cikin yunwa bai da isasshen kayan aiki an tura shi aikin mahaƙin nashi an hana shi, shi zai je maka yaki waɗanda ake tsammanin su je su yakin nan haƙoƙin mutane wani shi kada ya kwashe triliyan ɗaya ya rike na ƙasar wanda na rantsi da Allah inda za a kashe triliyan ɗaya a kansu da gaske billahi allazi la ilaha illa fitinan nan za ta mutu tsakaninku da Allah za ta mutu ko ba za ta mutu ba Allah madaukakin sarki ya sa mu dace wannan mu shine kiran da muke naka mutanen gari wallahi ba addu'a za ku ci gaba da musu ba ta tsinuwa da la'ana wallahi ba za ta gyara komai ba, addu'a za a ci gaba da yi Allah ya shirye su, idan Allah ya shirye su ya haskaka zukatansu suka karkata zuwa ga abin da yake shine da daidai to wallahi da wannan ne Allah zai taimake mu huta da waɗannan matsalolin a waɗannan yankunan. Amma wanda kake tsammanin yanzu fa jami'in tsaro ne yake faɗa min ba yace kana iya mutuwa a wannan hanyar matarka da ka bari ta zo haƙƙinka da ya kamata a baka tana bibiya a bata wani anan zai haɗu da ita da sunan zai taimaka mata yace sai ta bashi haɗin ka da sunan zai taimaka mata haƙƙinka ta tafi karɓuwa haka wani zai ce sai ta bashi haɗin ka ya mata ciki ka mutu wajen kare ƙasa da haƙƙin mutane. Wanda kuma daina yau dare kuma abinda zai yi wallahi a dawo a yi shi kai wani saboda fanda yake bayani yana cewa sai an yaki a cikin masallaci yake bai iya shigowa ba sai da igogo sai da sai isa mata su tafi ya karyo hulansa mutanen da ke sauraron sa kowa ya gogo kayan sa sannan yace bai yadda ba sai an yi mai sai an yaki amma wanda yake cikin fitinar ko shi malamin ne inda ake fitinar bai sai wannan karatun ba ko ya isa kana kana cikin gari ka google sabuwar riga ka masu sauraron ka kowa ya zo hankalin sa a kwance kai hatta baka damar ma ka iya sauraron karatu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.